Assalamu alaikum masu sauraro, da fatar kun wani lafiya. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirinmu da karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu yau za ku ji mu dauke da cewa sabbin tsare-tsare a bangaren tsaro za su samar da nasara Tinubu. Shugaba Bola Tinubu na Najeriya ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa sabbin hanyoyin da ake ɗaukowa don magance matsalar tsaron ƙasar za su samar da nasara nan da ba jimawa ba. Shugaban ya bayyana haka ne yayin karɓar bakuncin ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya (CAN) ƙarƙashin jagorancin shugabanta Archbishop Daniel Oko a gidansa da ke Lagos ranar Juma'a. Kamar yadda sanarwa da mai bashi shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Oyanuga ya fitar da bayana. Tinubu ya bayyana cewa a shirye gwamnatinsa take wajen ƙirƙiro da 'yan sandan jihohi domin inganta tsarin tsaron ƙasar. Ya yi kira ga CAN da ta yi aiki da gwamnatinsa domin cimma manufofin da ƙasar ke son cimmawa, inda ya ce wasu matakai da gwamnatinsa ta ɗauka na buƙatar lokaci kafin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ƙasa na buƙatar zaman lafiya, duk da cewa wuraren da muke mulka na da faɗi. Babban ƙalubale ne, amma za mu yi nasara. Mun riƙe addini, muna addu'o'i, muna buƙatar haɗin kai a wajen ku. 'Yan sandan al'umma da kuma na jihohi zai samu da zarar majalisar tarayya ta kammala yin duba akan batun. Jiragen kai hare-hare guda 4 da muke son saya daga Amurka za su ɗauki lokaci kafin su iso. Mun tinkari Turkiyya ma da neman taimako, inji Tinubu. Shugaban Najeriya ya ce tsaiko da ake samu na shafar yadda al'umma ke kallon ƙoƙarin gwamnatinsa wajen shawo kan matsalar tsaron. Ya ce gwamnati na aiki tuƙuru don ganin ta mayar da zaman lafiya a ƙasar, duk da irin hare-haren sari-ka-noƙe da 'yan bindiga da kuma 'yan tada ƙayar baya ake yi. Gwamnan Radda ya miƙa ta'aziyya kan rasuwar masallata a Maiduguri. Gwamnan jihar Katsina kuma shugaban ƙungiyoyin gwamnonin Arewa maso yamma, Malam Dikko Radda, ya nuna kaduwa da kuma takaici kan rasuwar masu ibada 7 a wani harin ƙunar baƙin wake a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. An kai harin ne kan masallaci ranar Laraba lokacin da mutane ke tsaka da sallah. Gwamnan Radda ya kwatanta lamarin da cewa rashin imani ne kuma abin Allah wadai. An kai wa mutanen da basu ji basu gani ba yayin da suke sallah. Wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan Ibrahim Kaula Muhammad ya fitar ranar Asabar, gwamnan ya ce lamirin ya jefa iyalan waɗanda abin ya shafa da kuma al'ummomi cikin jimami. Ya bayyana cewa masallatai da coci da dukkan wuraren ibada wurare ne da ya kamata a kare saboda su ne wuraren zaman lafiya da kuma bauta. Gwamnan ya ƙara da cewa duk wani tashin hankali irin wannan yana da ciwo kuma ba za a lamunta ba, inda ya ce lamarin ya sake nuna buƙatar haɗin kai wajen yaƙi da ta'addanci da dukkan ɓangarori. Ya yi kira ga jami'an tsaro da su ƙara ƙaimi wajen kare rayuka da kuma daƙile kai har-hare irin wannan. Daga ƙarshe, Radda ya miƙa ta'aziyya ga gwamnan Babagana Umar Zulum, al'ummar jihar Borno da kuma iyalan waɗanda suka rasu da waɗanda suka jikkata, da kuma addu'ar Allah ya gafarta musu. Amin. Chadi ta yi Allah wadai da harin da dakarun RSF suka kai iyakar ƙasar. Sojoji a Chadi sun yi Allah wadai da harin jirgi mara matuƙi da dakarun RSF na Sudan suka kai wani gari da ke kan iyaka ranar Juma'a, wanda suka ce ya hallaka sojojin ƙasar 2. Shugaban sojojin ƙasar ya bayyana cewa harin da aka kai garin Altina ya saɓa da dokokin ƙasa da ƙasa. RSF dai sun shafe tsawon lokaci suna yaƙi mai tsanani da sojojin Sudan tun watan Afrilu shekara ta 2023. Dakarun na RSF sun sanar da ƙwace wasu yankuna 2 da ke kusa da iyaka da Sudan, kusa da wurin da aka kai hari ranar Juma'a a Chadi. Wani jami'in soja na ƙasar ta Chadi ya ce wannan ne hari na farko da RSF ta kai Chadi tun fara yaƙin Sudan. Zuwa watan Mayu, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce zuwa watan Mayu sama da 'yan gudun hijira Sudan miliyan 1 ne ke zaune a ƙasar ta Chadi.